Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasance a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allah ni Ummu Tarik zan gabatar muku da su ne pasta salad ko kuma mu ci harshen tsuntsu, da larabci ana cewa lisanul usfur ko lisanut tayr. Kamar yadda kuke gani na sa mai kaɗan yayi zafi a cikin tukunya, sannan na kawo shi wannan harshen tsuntsu na zuba kofi biyu na soya. Zaki iya soya shi rabi da rabi ya bata kala biyu, kuma zaki iya barin shi yayi brown sosai, saboda haka zai bada lafiya. Kamar masu dieting ko kuma masu diabetic duk zasu iya amfani da wannan, wato ciwon sugar kenan, saboda an riga an ƙona calorie ɗin. Gashi na rufe ya dahu masha Allah kamar yadda kuke gani. Ga kayayyakin da muke buƙata nan: tumatur, cucumber, arugula leaf, jirjir, carrot, albasa mai laushi, red pepper, green pepper, lemon, orange, smack, garlic, green pepper, dill leaf, adeshi thyme, gishiri, kal, mai, soya sauce. To kamar yadda kuke gani wannan kayayyaki su ne muke buƙata. Sai shi wannan macaroni da muka soya, gashi nan kun ga yadda yayi masha Allah. To wannan kaya su muke buƙata. Gashi yanzu za mu haɗa dressing na salad ɗin. Na zuba kal vinegar kenan, na zuba mai kamar yadda kuke gani, sannan na kawo lemon juice, sannan na kawo soya sauce da orange juice na zuba na juya. Gashi na zuba smack da garin yaji da magi. Ban faɗi wannan ba, garin mint na'ana'a kenan, ga dill leaf ina zubawa. Zaki iya sa na'ana'a ki ɗanya in kina da ita, ni ina da busassa ne kuma powder shine na zuba. Almuhim dai ya bada ƙamshin da ake buƙata. Na zuba shi wannan macaroni wanda na dafa a bowl. Na kawo carrot wanda na dafa, da cucumber, da green pepper, da red, da tomato, sannan ga jirjir na zuba. Na juya shi kamar yadda kuke gani. Ga kuma albasa mai lawashi na zuba. Muryar sai a hankali. Shi yasa kuka ji kwana biyu ban faye yin voice ba. Sannan na kawo dressing na zuba kamar yadda kuke gani. Gashi ina juya shi ya haɗe jirkin shi masha Allah. Wannan ba a ba yaro miƙiya. Wannan yana da kyau a haɗa shi da daddare, kamar idan mutum yana dieting ko kuma mutum mai ciwon sugar. Masha Allah. Masha Allah, sunan pasta salad ya kammala masha Allah. Ya kuka gani? Kun ji yadda ƙamshi ke tashi? Masha Allah. Kada ki sake a baki labari, zaki iya yi mishi decoration yadda kike buƙata. Kamar yadda kuke gani dai nayi ɗan fulawa na da cucumber da kuma tomato da lemon. Masha Allah. Allah ya amintar da hannayenmu. Na gode, a ci lafiya, da fatan za ku je ku yi comment, ku yi subscribe, sannan ku yi like.